Assalamu alaikum al'umma, barkanku da wannan lokaci, da fatan kowannen ku yana lafiya. To yayi mun gaishe da ku. Yauwa kaɗan daga cikin fina-finai wanda suka fito mana na ranar yau kenan, wanda za mu saka a cikin group namu na BIB kenan. Wanda yake a ciki zai samu daman ya kalli wannan fina-finai. Sannan wanda baya a ciki, idan yana da buƙata akwai namba da za mu ajiye muku, sai ku tuntuɓe mu akai idan mutum na da buƙatar shiga, sai yayi magana mu saka shi a ciki. Amma tsari ne, ana biyan kuɗi kafin mu saka namban mutum a cikin tsarin namu na BIB kenan. Wanda za ka samu wannan fina-finan da kake gani suna wucewa ɗaya bayan ɗaya. Ga shi nan daga kamfanin Sultan suka fito mana, kaɗan daga cikinsu ne muka aza muku, wanda za su fito mana a ran Lahadi kenan, ranar yau kenan, insha Allah. Ga duk mai buƙata yana iya yi mana magana akan namba wadda muka aje. In ma kana da buƙatar wani ƙarin bayani, kana iya ka tuntuɓe mu akan namban da muka aje muku akai. Sannan muna ɗauke da tsari namu na BIB, wanda ana biyan kuɗi ne kafin mu saka namban mutum a ciki, wanda za ka samu wannan fina-finan a kai kenan. Za mu ɗora muku da shi, za ku kalle shi a group ɗin namu na BIB kenan, wanda muke saka fina-finai a cikinsa, za ku gane su a kai. Ga duk wanda yake da ra'ayin shiga yana iya ya tuntuɓe mu kenan akan namba wadda za mu ajiye. Sannan dan uwa, idan yau ne farkon ziyartar ka wannan YouTube channel namu, ka daure ka danna mana da subscribing, sannan ka haɗa mana da alamar ƙararrawa, ta yadda idan mun ɗora da sabbin bidiyo za ku dinga samun su akai-akai. Mun gode da bibiyar mu da kuke yi, da tsaya kuke kuna sauraron mu a duk lokacin da muka ɗora jawaban mu akai.